Kai, Najeriya kenan. Gaskiya Najeriya ina ba wa shugabanninmu shawara da su yi tsoron Allah. Wallahi billahi in dai kaga Najeriya an samu abin da ake so, in dai shugabanninmu ba su ji tsoron Allah wallahi ba za mu taɓa fita daga kuncin da muke ciki ba. Daga wannan bala'i sai wannan, daga wannan sai wannan, shugabanninmu hankalinsu kwance, 'yan majalisunmu ba su da wani amfani. 'Yan majalisunmu suna zaune suna ganin yanayin da talakawa ke ciki. Wallahi ku ji tsoron Allah. Yanzu ka diba ka ji bala'in da ake ciki a yanzu. Litan mai a wasu jihohin naira 1,500, wasu jihohin kuma naira 2,000. Yanzu ina ka ji karkara, mutanen da ke zaune a cikin karkara waɗanda su da wannan man suka dogara, musamman masu noman rani. Wannan lokaci ne na noman rani, amma saboda tsabar bala'i an ce mu zo mu yi noma. Shin ta yaya za mu yi noma? Talakawa na cikin wani mawuyacin hali. Shugabanninmu sun zo sun yi shiru. Shugaban ƙasa yana da matakin da zai ɗauka. 'Yan majalisunmu suna da matakin da za su ɗauka, su ce ba su yarda da irin wannan abin da ake ma talakawansu ba. 'Yan majalisu sai yanzu sai zaɓe ya zo. Wallahi kan mage ya waye. Kan mage ya waye, babu wani ɗan iskan ɗan siyasa da zai ƙara dawowa ya mana ɓaɓatun banza ya ce mana zuwa gaba zai mana. Mun riga mun san mu. A jihar da nake ina da sanatoci guda 3. Ina da 'yan majalisun jiha, ina da 'yan majalisun tarayya, amma har yanzu babu wani sanata na yankin da nake ban ji ya tashi yayi wata magana ba akan wannan yanayin da muke ciki. Shin wai wani irin bala'i ake so a kada talakawan Najeriya? Wani irin abu ake so matalakawan Najeriya su kasance? Yanzu ga yanayin nan na ta'addanci, bandits. Alhamdulillah an fara samun sauki ga wannan ta'addancin da muke, musamman a jihar da nake, domin gwamnan muna iya kokarin shi wurin magance wannan matsalar. Amma yanzu ga matsala ta tsadan mai, matsala ta tsadan rayuwa, komai ya biya lalace. Shugabanninmu sun yi shiru, babu wani abin da suke yi. Shi yasa wayannan mutane guda 3 in dai kaga sun gama lahiya, wallahi sun tashi sun yi abin da ya kamata su yi. Tun daga mataki na shugaban ƙasa, ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisa na jiha da ɗan majalisa na tarayya, in kaga sun fita daga cikin yanayin da suke ciki, wallahi sai sun ji tsoron Allah, sun dawo sun gaya ma shugaban ƙasa gaskiya. Talakawa na cikin wani yanayi, talakawa na cikin bala'i, domin suke da tare da talakawan nan. Amma yanzu a ce litan mai, yanzu ya za ka yi da 'yan express, ya za ka yi da masu kaba da mashina, ya za ka yi da direbobi da ke ɗaukan mutane suna kai su wasu jihohi, ya za ka yi da 'yan agwagwa da buji, 'yan adai sau, 'yan keke napep waɗanda ke ɗaukan mutane suna zarga-zarga da su cikin gari. Yanzu daga nan zuwa nan sai mai mashin ya kira maka naira 1000 ko ya kira maka naira 500. Ta yaya? Saboda yana son ya fidda mahitashi. Shi yasa za ka ga yanzu bala'i mu ya riga ya mana yawa. Ya kamata a ce shugabanninmu ku ji tsoron Allah. Shugabanninmu ya kamata a ce ku duba mana, mu muna cikin wani yanayi. 'Yan majalisunmu, 'yan majalisun reps da na jiha sun san yanayin da muke ciki. Ya kamata su tashi su ce ba su yarda da irin wannan zaluncin da ake mana ba. Sai dai da ku 'yan majalisu da dama daga cikin su waɗanda suke magana akan wannan yanayi. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wallahi tallahi idan shekara ta 2027 Allah ya kai muna raye, babu wani ɗan siyasa da za mu ɗaga ma ƙafa. Kowane ɗan siyasa za mu yi mai wankin babban bargo, domin muna kallon irin abubuwan da suke mana. Wani ɗan siyasa ba wani abin da yake mana, sai dai zaluntar mu da suke yi. Kullum mu an maida mu kamar tumaki, sai dai a zo a gama ba mu wahala shekara 4, shekara 1 sai a zo a ɗauki taliya, ko wata 1 a ɗauki taliya da makaroni a zo a bamu. Babu wani ɗan iskan ɗan siyasa da za mu saurara ma. Kowane ɗan siyasa sai mu yi mai wankin babban bargo. Za mu zo mu kafe hoton shi mu ce wannan bai cancanci ku zaɓe shi ba. Ya kamata a ce a duba mana, domin muna cikin wani yanayi na bala'i. Wannan tsadan man tana iya haddasa kowane irin bala'i a Najeriya, ba ma a arewacin Najeriya ba, a Najeriya gaba ɗaya. Tsadan mai tana ɗaya daga cikin abubuwan da za ta karya mutane, ta karya tattalin arzikin mutane. Ya aka yi da farashin dala? Dalan nan ta sauka, amma me yasa mai ya ƙara a hawa? Su ko masu gidajen mai ba su tsoron Allah. Mutum ya gina gidan mai, yana da gidan mai sama da 20, yana da mai, ya zo ya rufe wannan gidan mai saboda me? Sai mai ya ƙara kuɗi, domin su rika shiyarin tsakanin su, a ce kai ka je ka buɗe gidan mai kaza, kai ka buɗe gidan mai kaza. Saboda haka masu kuɗin mu ba su da wani abin da za su yi ma talakawa. Yanzu a gari na da nake Jibiya local government, Jibiya a ce duk gidan mai mun yi shekara 3, gidan mai 2 kawai ke buɗe. Akwai gidan mai sama da guda 150 a Jibiya local government, amma gidan mai kawai 2 kawai ke buɗe. Tun lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya rufe boda, har yanzu gidan mai 2 kawai ke buɗe. Wani irin bala'i muke ciki? Wayannan masu gidajen man duk da suna kokari iya kokarin su, amma mu gwamnati ba ta yi mana adalci ba. An zalunce mu wallahi, saboda gari kamar Jibiya a ce gidan mai 2 kawai ke buɗe. Akwai gidajen mai sama da guda 150 a Jibiya, amma gidan mai 2 kawai ke buɗe. Dole mu fito mu ci gaba da maganganu, kuma in Allah ya da wayannan maganganu ko za su zama silar rayuwar mu, wallahi ba za mu ban magana ba. Dole sai mun yi magana, an samu sauki a wannan abin da muke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.